أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka sanar a baya, za mu kawo muku wannan shiri na al'adkar duk sati insha Allahu, domin ƙara wayar da kan yan uwanmu akan wato mu koma ga Allah, mu ƙara samun kusanci a gare shi. Kamar yadda muka sanar a baya, dan adam ba shi da wata rayuwa da ya kamata ya yi irin ya dogara ga Allah a cikin al'amuransa. Ya zama na Allah shine abin dogaranka, ya zama na baka da wani abin ambato ko kuma abin dogare goro in ba Allah madaukakin sarki ba. Mu sani cewa ya dan uwa, kamar yadda muka kawo ayoyi a baya wanda suke tabbatar da tabbas dan adam yana buƙatar zikiri zuwa ga Allah, ma'ana ambaton Allah a koyaushe. Yanzu mun za mu ɗauki kalma wadda take ta godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Yin godiya ga Allah maɗaukakin sarki wato abu ne da yake mai muhimmanci, domin Allah ta'ala ya yabo a cikin alkur'ani, ya yabo wasu bayi inda yake cewa kaɗan ne daga cikin bayina wanda suke mun godiya, suke godiya a cikin al'amura. Dan uwa, ka zama mai godiya ga Allah a cikin yanayi na yalwa, yanayin rashin lafiya. In baka da lafiya ka ce alhamdulillah, in ka ci abinci ka ce alhamdulillah. Komai motsin ka ya zama kana godiya ga Allah. Ya tabbata a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda imamu tabarani ya riwayar hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya ga abun da yake so a ransa ya burge shi sai ce alhamdulillah bi ni'mati tatimmu salihat. Wannan ya tabbata manzon Allah yana yin wannan godiya cewa Allah alhamdulillah bi ni'mati tatimmu salihat. Idan ya ga abun da wato yake karhanta baya san shi, wanda Allah yana yin godiya ga Allah, yana cewa alhamdulillahi ala kulli hal, yana yin godiya ga Allah a cikin kowane hali. Ya kai dan uwa mai albarka, ka zama mai godiya ga Allah a cikin dukkanin al'amuranka, sai ga Allah ya baka mafita a cikin wato dukkanin rayuwa baki daya. Wato rashin godiya ga Allah shi ke nuna kafircewa ni'imar Allah. Ya kamata dan adam ka samu lokacin da ya kamata kai godiya ga Allah madaukaki wajen ni'imar musulunci da ya maka, ya yi ka musulmi, ya baka karfin imani, kai imani da kaddara. To ya kamata ka samu lokaci da za ka gode wa Allah, domin Allah cewa wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan ne daga cikin bayina wanda suke yin godiya a cikin ni'imar da Allah ya musu. Ka ci abinci ka gode wa Allah, kana cikin rashin lafiya kai Allah godiya, kana cikin farin ciki kai wa Allah godiya. Ka zama dukkanin mai godiya ga Allah, domin shi ne ɗabi'a ta annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana godiya ga Allah, yahmidullah ala kulli ahyani ko ala kulli halin. manzo Allah yana godiya ga Allah wato a cikin dukkanin wani hali. Ya tabbata a cikin hadisi kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ce tabi'i riwayar hadisi yake cewa, inji Sa'id dan Jubair yake cewa, inna awwal ma yud'una ila aljanna, mutane na farko da za a kira su a aljanna su ne waɗanda suke yin godiya ga Allah a cikin dukkan ni'ima. Da haka dan uwan kana so ka zama daga cikin waɗanda Allah zai kira su, za a kira su shiga aljanna, ka zama mai godiya ga Allah a kowane lokaci. Yin godiya ga Allah a lokacin da kake wato cikin farin ciki, ka gode wa Allah a cikin lokacin da kake bakin ciki. Duk abin da ya same ka, babu wani abu da ya same ka face sai da son Allah, don ko sai Allah ya so. Don haka ka gode wa Allah a cikin wannan al'amura. Ya tabbata a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce alhamdulillahi tamla'ul mizan, ai faɗin alhamdulillahi tana cika mizani, ma'ana tana cika mizani, tana da yawan ladaddaki a wajen Allah madaukakin sarki. In ka zama mai godiya ga Allah, Allah ta'ala zai baka lada a cikin wannan godiyar da kai masa, kuma shi ke nuna kayi imani da Allah, kayi imani da kaddara. Duk abin da ya sami ka zama godiya ga Allah. Ya kai dan uwana mai albarka, wannan shine kaɗan abin da zamu dan gabatar muku a cikin abin da ya shafi godiya ga Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a cikin bayinsa da za su riƙa masa godiya a cikin kowane hali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.